Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin taskar gidan magani Herbal Center. Insha Allahu a yau zan yi bayani ne akan wata sananniyar itaciya a ƙasar Hausa wacce ake kira da suna ɗorawa. Duk da cewa ɗorawa ta kasance tana da manya-manyan fa'idodi masu tarin yawa ga lafiyar ɗan adam, amma na zaɓo kaɗan daga ciki domin al'umma su amfana. Da fatan za ku yi mana addu'a ta fatan alkhairi. Ɗorawa ana amfani da ganyenta, ana amfani da 'ya'yanta, ana amfani da ɓawon 'ya'yanta, ana amfani da saiwarta, sannan ana amfani da sassaƙinta. Dukkanin waɗannan abubuwan da na lissafo a jikin ɗorawa suke, kuma suna da manya-manyan amfanunnukan da suke da shi ga lafiyar ɗan adam. Bari mu fara da ganyen ɗorawa. Ɗorawa tana yin ganye kamar kowace bishiya, amma shi ganyen ɗorawa ana amfani da shi wajen magance matsalar shawara ko yawan kumburin ciki. Akwai mutumin da za ka ga Allah ya jarabce shi da yawan lalacewar ciki. Ɗan abinci wanda bai kai ya kawo ba idan mutum ya ci, nan da nan sai cikinsa ya lalace. Mutum ya riƙa cikinsa yana kumbura, yana yawan tusa, ko cikinsa ya rikice ya rasa yanda zai yi. Kawai ka samu ganyen ɗorawa a busar da shi, kar ka dafa shayi da shi. In Allah ya yarda an wuce wannan matsala. Haka mutumin da yake fama da shawara, yawan kasala, yawan bacci, ko aiki mutum yake yi nan da nan bacci ya kama shi, irin haka ne inda tsautsayi kana cikin tuƙi sai bacci ya kama ka, baka farga ba sai dai ka tsinci kanka a lahira. Allah ya kiyaye. Idan mutum yana son ya yi maganin wannan matsalar, matuƙar ba wai cin bashin bacci kake yi yake tambayar ka ba, kawai ka jarabtu da yawan bacci ne, a samu ganyen ɗorawa shi kaɗai a riƙa tafasawa, ana sa ajiyar kanwa kaɗan ana sha safe da yamma. Amma kamar yadda nake yawan faɗa, duk sanda mutum zai sha magani, in har aka ce kai amfani da jar kanwa, to kafin kai amfani da jar kanwar sai ka fara duba kanka waye kai. Akwai nau'in rashin lafiyar da in mutum yana da ita baya iya amfani da kanwa. Daga ciki kamar akwai hawan jini. In mutum yana da hawan jini, matuƙar zai riƙa amfani da kanwa, to za ta riƙa tayar masa da wannan hawan jini. Sabida haka in ba ka da hawan jini sai ka yi amfani da kanwan nan a cikin maganinka. In kuma ka san ko kin san kuna da hawan jini, to sai a haƙura, ba sai an yi amfani da kanwa ba. Wannan kaɗan kenan. Saiwar ɗorawa ana amfani da ita wajen magance amosanin haƙori. Kamar mutumin da yake fama da yawan ciwon haƙori, wanda yana yawan jini da makamantan haka, a samu saiwar ɗorawa a riƙa tafasawa, ana kurkura baki da shi ana zubarwa. Idan kuma har ya kasance wato matsalar ta tsananta, za ka iya karyo daidai wanda zai aswaki, sai ka ci gaba da aswaki da shi kana wanke baki. Da izinin Allah za a samu sauƙi daga wannan matsala. Haka kuma ana amfani da sassaƙen ɗorawa wajen magance matsaloli masu alaƙa da zazzaɓi. Yana saukar da zafin jiki da yardar Allah. Kaucin ɗorawa ma ana amfani da shi wajen magance yawan zazzaɓin malaria cikin yardar Allah. Haka kuma ɓawon 'ya'yan ɗorawa wanda muka sha kira da suna makuba. Wannan makuba yana da manya-manyan fa'idodi, amma inda ya fi shahara shi ne maganin basir mai tsiro. Cikin yardar Allah yana magance wannan matsala. Bari dai in taƙaita kar in cika bayani. Za mu haɗu a wani lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.